Sani da karasowa. Yawwa ya gajiya. Lafiya lau. Sunana barista Hawa Ibrahim Gambo. Na neme ki ne akan wani kes da aka yi wata yarinya fyaɗe. Saboda na ga nan ne yafi dacewa mu yi magana saboda abin is confidential. Kwarai kuwa. Ina miki fatan kasancewa cikin nasara game da kes ɗin nan da kike yi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ce mahaifiyar Anwar Ado Wakili. Watan wanda ya mu Amina Jafar fyaɗe. Na san za ki yi matukar mamaki yanda mu iyaye muka sa son kanmu da son 'ya'yanmu. Muna faɗa da masu gaskiya wajen bin haƙƙin akan abin da suka aikata. Ni lauya ce mai zaman kanta. Ina da daman da zan tsaya ma Anwar domin ganin na kare shi. Sai dai ni na riga na kubuta daga cikin iyayen da suke kare 'ya'yansu akan laifin da suka yi. Na yi karatun lauya domin in ga na kare waɗanda aka zalunta ba wanda ya zalunci ba. Don haka na baki dama 100% ki ci gaba da aikinki akan Anwar har Allah ya sa ki yi nasara a kai. Na ji labarin cewa ke mace ne mai riƙe gaskiya da kuma ƙwato hakkin wanda aka cutar da shi a ƙarƙashin ƙungiyar ƙara hakkin ɗan adam. Don haka ina miki fatan alkhairi duk abin da ya kamata ki domin ciwon ya mace na ya mace sai ki yi taka tsantsan da rayuwarki domin ko za a iya neman ranki. Nagode, Allah ya saka da alkhairi barista. Nagode sosai. Tabbas kin cika uwa. Da ana samun iyaye irin ku da Najeriya ta zauna lafiya. Nagode. Gaida gida. Insha Allah.